a gaban tabin ta kirfi ko ramu shi ga Allah kirfi sai wala mai yaganda foto na go san bunga foto san bai nadi photograph ne ko ne ne wannan godiya da wani isa godiya da wani isa amma ba ba ta kano ko ti bi ta ko na san no mane ai ga de irko ma ba ki mu sa ta ya ko guri ni ne Iro mana ikunu? Wallahi wallahi. Bu babu dama. Godiya wudu. Ka shawar ta yau. Mai mai ta maka da ai. Ah. Ya kuma gudu ni ma. Bindigau ga ta ce in kana wani gaba na haram bube. Na wajen ka da kai da bindigau. Sorry, where can I carry top of Netherlands? I didn't go for another number. I didn't go for a ribbon. Adam Kano Tatko. Hey! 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 Hey, Kai Musa Lai Bindiga Dauka.